Ah. Gaskiya location ya haɗu. Wallahi. Wannan location da muka je wallahi akwai daɗi wallahi. Akwai cashew da mangoro mai kyau. Shine na zo kenan na kama guda da na sha. Kamar fara ba su abin na suna so. Yan mana kintin cashew muna nan tare da don gwari wana. Amma da nyamni ka zama barawi ha. Ah, ba bebe ka sabu ne na tafiya ba wallahi cashew ne na gani mai daɗi wallahi. Gonan ka ne? Kai na ka ne. Gonan baban. Ni ma na mama na ne wallahi. Gonan baba na. Na mama na ne ni ma wallahi. Ni hada nyamni kuma da magana ka zama gwari. Kai menene ya sa kai wana kai gonan ka ne wana? Ni gonan baban. Gonan mama na ne ni ma. Gida uban ka ne wannan gonan uban ka ne. Abun nan muna so mu ga da kai karamin kwaro ne. Mutum ya zo location wannan ya ga mutum abu mai daɗi ba zai sha ba. Ni ba kwaro ba ni dadan. Ni dadan. Ni ba kwaro ba ni dadan. To wallahi abun nan muna so mu ga da kai na sha cashew abun nan kana so duka wallahi za mu ba juna ni da kai na. Wallahi in baka faɗi adadin cashew da ka sha ba. In ka je cikin ka yayi burkutu to wallahi tallahi zaka gane cewa gwari ba banza ne ba. Kai gwari wannan magana banza ne kana yi baka da abun nan za ka yi wallahi. Wallahi. To mun zuba mu gani na. Mu zuba mu gani wallahi. Na jana ba da jini ya sha wallahi zaka gane baka da wayo. Baka da abun nan za ka yi idan kai kana ci kasa ni kuma na ci ta shuri ni wallahi. Allah. Sakale kawai. Baka da wayo kai ma shashasha mutum. Menene gwari suna da shi a gari na je ka zo kana ga mutum magana banza. In ba don Allah ya sa, ba don Allah ya sa mun yi noma ba, har ka samu doya ka ci ba, ai da ka zagarin nan ba ka kai aka ci ba ba. Wani ne ya kai da kai? Wala lokacin da mun bari nugu mun da ka sarewa wannan wala muna da ciwo. Da shi ne ma mun lalace. Isho koi ba ka kai aka ci ba ba. Sai ba po ine rieri. Ba ka kai aka ci ba ba, ba ka kai aka ci ba ba. Ma piagi shi to ko ni. Akata ni, akata ni. Wallahi kai magana kana yi wallahi ina dole min kai wallahi zan maka madi wallahi sosai ma ba babuna zai faru gwarin banza gwarin chachacha kai wane ne sun kana garin adu ba samu wuri ba yose ne gwari ya samu ya je Onitsha kasan Nyamre yise ci jiti tile kokwa ko yise ruwan kwakwa bibiya ba amma saboda zama lahiya da mu gwarin na da shisha ya samu barka kaza kana cire muna cashew kana cire muna mangoro kana sha abun da baka sani ba shine mu Igbo wana a gari a Najeriya mu ne Najeriya Japanese wallahi mun fi ku zama lafiya wallahi kariya ne wallahi mun fi ku zama lafiya kariya ne wallahi shi ne ka wuce wallahi mu a nan Najeriya wani ne Najeriya Japanese ba mu ne Nyamure ba mu ne mana ba ku komai wallahi da manja da kwara da garu kwa kidi ka kuna sai a gurin mu magana banza gwari shashasha mutum zaka ga abun da zai faru da kai wallahi wallahi na ne ma cashew na jin kai cashew shawa